wani malami ne yake zaune wata rana a tare da almajiransa yana ba su karatu, sai wani bako ya shigo cikin makarantar rike da wata 'yar kwalba a hannunsa. Da ganinsa sai malamin ya gano halin da yake ciki, irin mawadatan nan ne da duniya ta yi musu halinta. Abin hannunsa ya ƙare. Bayan da bakon ya zauna a cikin majalisi, sai shehin malamin ya katse karatunsa ya juya wurin wannan bako, sannan ya tambaye shi, ko kana tafe da wata bukata da za mu iya biya maka, ko wata tambaya ce ka zo da ita? Sai bakon ya ce, a'a gafarta malam, babu ko ɗaya, ni dai ɗan kasuwa ne, kuma ina jin labarinka daga wuri mai nisa, shine na zo don in sayar maka da wannan 'yar kwalba da take ɗauke da abin da na rantse kowa ba zan iya saida mashi ba in ba kai ba, domin kafi kowa sanin darajarta. Malam ya ce, to miƙo ta in gani. Da ya jujjuya ta ya kalle ta ta kowane ɓangare, sai ya nuna tsananin burgewa da sha'awar abin da ya gani, sannan ya ce, nawa ne za ka saida min da ita ya kai wannan bawan Allah? Bako ya ce, dinari 100 zan saida maka da ita. Sai malam ya ce, ai kuwa ga alama wannan tafi haka, ba komai, zan biya ka 150. Bako ya ce, sam, kuɗinta kenan, ba ragi ba ƙari. Nan take malam ya kira wani ƙaramin ɗansa ya aike shi cikin gida ya karɓo masa kuɗin, ya hannunta masa. Bako ya yi godiya ya juya ya tafiyarsa. Da yamma ta yi, malam ya shiga cikin gida, sai ɗan nan nasa ya ɗauko kwalbar ya dudduba ta, ya yi nazarin abin da ke cikinta. Daga ƙarshe ya kai ga buɗe ta har ya lasa abin da ke cikinta, inda ya gano cewa ba komai ba ne sai ruwa irin wannan na rijiya. A cike da mamaki ya isko babansa ya ce, baba, wallahi wannan mutum fa ya ƙware ka, domin kuwa ruwan banza ne ya saida maka a dinari 100. Malam ya yi murmushi ya ce, ai na sani kuma na duba na gani, amma kai ka kalli ruwan ne da idanun da ke bisa kanka, sai ka gansu a ruwan banza, ni kuma na kalle su da idanun basirata, sai naga wannan bawan Allah ya zo min ne da ruwan fuskarsa, yana miƙa min kokon baransa a cikin hikimar da ba sai ya zubar da ruwan mutuncinsa a gaban jama'a ba. Sai na gane sakonsa kuma na biya masa bukatarsa, kuma inda zaka fahimci girman mutuncin wannan mutum shine da na nuna masa zan bashi fiye da bukatarsa, kin amincewa yayi. Idan ka kasa fahimtar kawaicin dan uwanka, ba za ka iya fahimtar furucinsa ba. Don haka ya kai ɗana, duk lokacin da kake iya biyan bukatan ɗan uwanka ba tare da ka tona asirinsa ba, to ka yi hakan, domin Allah yana rufe asirin masu rufe asirin ɗan uwansu.